Jiggy. Jiggy mujiya ake cike ne. Yo guys, check it out, nice abuwa. Aina? Like 2 days back cikin kasuwa, I come jam hard cikin wani taruwa, yanzu gashi ta mun kamun kaguwa. Allah mutumi na, to dan kwatanta mun ita mana. Yar fara ga ta doguwa. Iye. Hatta kai na gaida su tsohuwa. To kai a hankali ba saboda akwai yan sinatin. Ide happen hakan na faruwa. Baba wannan yarinyar na santa. Ka ji ko? Ita ce kwanaki na ce ina santa. Kai gafara ka ba mutane waje da Allah. Haba dai kar ku ce mini kun manta. Mun manta me ya shedan ka? Tabbas ina da hotonta ka ganta? Maza ce an samu clash. Kai ma? To kaji. Jiya maka jami da ita a wani bash, za ta min transfer wa in ba ta cash. Yanzu fa? Yanzu ina kiranta tana gaya min trash. Allah ya ƙara. Omo, this one a new yawa, har kun sa na ji ciki na juyawa. Kai kuma ina ruwanka ba ma rigima na ga kuna yi da tisuwa din ba. Ka sake ji an yi. Mai a saye ke rago sai saki akan gado. Kai ma da ka sanyo mana baki da tisuwa ga ya faɗa da DJ AB wani irin shawara ka bashi. Na ce mashi ya sa sorry ya mari forget. To shi kenan yanzu ma abin da za a yi kenan. Yanzu kenan kuɗaɗe na sun burwa. To ina ruwanmu waye ya kai ka? Ta sa ni wahala kamar ɗan garuwa. A ni 50k na kashe mata ran Monday. Mu ji ganin ta tare sai mu ga wa za ta zaɓe. Wawaye, banzaye, hatauka. Kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ku yi mana like sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.